Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rashid darajatul wududu da shi Muhammad Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina neman yafiya ga mutanen duniya gaba ɗaya. Yare na ne ya bashi. Sai sa na yi magana na yi zagi. Shi ne ba na zagi. Abin da yake tafiya idan ka ɗauki mutum kamar ɗan uwanka ko kuma ka ɗauki mutum kamar kai da shi duk jini ɗaya, kamar kai fulani shi ne shi fulani, shi ya zai maka cin amana, ba za ka ji daɗi ba ko ba haka ba. Duniyan da kansa ma ba wani abu ba, balle kuɗi. Fes kuɗi miliyon 1 da asafullah, fes kuɗi 850, fes kuɗi kuɗin farko wanda ya ɗauka 850, na biyu 2 miliyon 2 da 200,000. Aziz bari ya maka abin da ba za ka dabu. Idan na yi niyya in ba kore ka aikin soja ba, kar Allah ya sami yana mu bari. Ba kana bakin daga kana yaƙi ba, ko da yake ba zan ce komai ba. Sai duniya ya ji, sai duniya ya ce, wallahi sai duniya ya shaida. Baran ce ma zan kashe, baran ce ma za a ma kaza amma duniya zai shaida. Ka kula. Shi ne magana. Ni baran ce komai ba. Ka kula. Kaga wanda bai bar gwamna ba kai ba. Gwamna ma ban ba shi ba balle kai. Amma ka ci sa'a mutanen arziki sun mun magana. Yanzu wanda ya yi mun magana yanzu matsayin baba na rike shi. Yasa zan goge wannan bidiyon da na maka. Na zagi uwarka, wanda na zagi mamanka, zan goge shi, zan bar wannan. Ka kula. Za mu haɗa ido da kai, na san ba zata ma za mu haɗa ido da kai. Bare ma daɗe in ba yau ba, in ba gobe ba jibi, saboda ina adireshin naka. Allah ya bani adireshin naka, kuma yaronka ne ya bani adireshin naka. Bani da kyau. Biyan mutum ne. In kana so zan sa maka voice note na sheji ka ji da kunnen. In kana musu fa zan sa maka muryan mai shi ka ji. In kana musu don Allah ka kira ni a waya in samu numban ka, don gwanda numban ka ne. Kai miskini ne, kai fakiri ne, kai talaka dan talaka ne, kai tsinenne ne dan tsinenne ne. Ka gane? Ban san ma wani mahaukaci ne baka aikin soja. In za ka yi da wannan mace amanan ka ba shi aikin soja. Najeriya no. Najeriya na kasa gane kansu. Waye ne zai ba wannan tsinenne aikin soja? An san soja da jajircewa, an san soja da babu ruwanka. Aiki na kawai. Ana zanga-zanga bai su damu ba, ana kaza ba su damu ba. Duk lokacin da ku ya tashi za a yi ku, ko kuma za a kama shugaban kasa, ko kuma za a kama wani abu, shine aka san soja. Ko kuma yaƙi ya tashi, shine soja zai yi magana, shine soja zai yi. Amma yanzu ba komai, yaƙin Boko Haram ne. Ka je ka yi yaƙi ne. Mene na sata? Kai na ka taɓa gani soja da sata tunda Allah ya aishe, tunda uwarka ta aishe, tunda Allah ya halice ka, ina gani soja yana sata. A ranar da na same ka, abin da zan yi maka za ka yi da nisa. Har yanzu ka ankara. Wallahi sai ka yi tsawon rayuwanka a sel, sai ka yi tsawon rayuwanka a prison, ko babanka shugaban ƙasa ne. Na riga na yi roƙon Allah ya kare.
wallahi billahi wallahi sai ka kare a shugaba, sai ka kare cikin prison, billahi karshen ka za ka kare a cikin sel shekara 38, billahi sai ka yi shekara 38 a prison, ba za ka fita ko babanka aljani ne sai ka yashi. Kai da duniya kun yi bai bari da ɗaya ba. In na tashi mai nawa ni na san ma an aishe ka ne. Akwai masu magana, ni ban magana. Akwai masu kaka ban yi aikin da na san shi ne. Duk ranar da ka ga